Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mu ne daga nan Albarka TV masu koya muku abubuwa kala-kala. Yanzu muna ɗauke da yadda ake koya gyaran jiki. Da farko dai zaka samu ake gyaran jikin amarya. Da farko zaka samu wannan garin da kuke ganin shi uwa kurkur ba kurkur bane ba, sunan shi garin. Domin samun ci gaba da kallon shirye-shiryen mu, sunan shi garin halta. Sannan za a samu wannan kwanduwar kwai ne da kuke ganin shi. Idan aka samu sai a gauraya shi. Yanzu za a samu a gauraya shi sannan ya haɗe jikinsa. Idan ya haɗe jikinsa sai a samu madarar turare a zuba ta yadda idan mutum ya yi sai yi ƙanshi, ya ji yana ƙanshi sosai. Gashi ana ɗan sa ruwa kaɗan sai a samu jirke sai a zuba ta, ita ma yar daidai yar kaɗan. Idan aka zuba ta sai a gauraya ta. Idan aka shafa a jiki sai a bari a yi minti 30. Idan aka minti 30 sai a je a samu a yi wanka. Amma idan aka tashi wankan da irin sabulun da za a yi wanka shine za a samu sabulu irin na haɗe-haɗen nan, masu sabula masu kyau, sai a yi wanka da shi. Zaka ji jikinka na santsi da laushi, sannan kuma zaka yi haske. A gwada a gani. Domin samun shirye-shiryenmu daga nan Albarka TV sai ku danna subscribe.